Ku danna subscribe kan Giwa TV 24. Mun gode. Menene gaskiyar maganar auren Rahma Sadau da jarumi Yakubu Muhammad? An samu wani labari da yake ta tashi a cikin jama'a na cewar jarumi Yakubu Muhammad wai yana shirin yin wuf da jarumar Rahma Sadau a masana'antar Kannywood. To, biyo bayan raɗe-raɗe da maganganu da suke ta tashi, tashar Giwa TV 24 ta tattaka tsaf don nemo muku cikakken bayani akan wannan labari. Maganar gaskiya, wannan labari ba haka yake ba, domin kuwa wani hotuna ne dai da jarumar Rahma Sadau ta ringa ɗauka nata da ita da na jarumi Yakubu Muhammad tana ɗorawa, wanda hotunan an yi su ne don yin shirin wani fim sabo da suke shirin saki a masana'antar Kannywood. Wannan hotuna sun ji hankalin mutane matuƙa, domin kuwa wasu sun ɗauka ma hotuna ne na biki ko kuma hotuna ne na saharan su da ita da jarumi Yakubu Muhammad. A wannan hotuna ne aka ga ta ɗora wani hoto wanda ga Yakubu Muhammad ga kuma jarumin Kannywood wato Aliyu da kuma wani shahararren darakta a masana'antar Kannywood din, wanda take albishir wa masoyanta cewar za ta saki sabon fim, wanda shine wasu basu fahimta ba suka ɗauka ta ɗora ne don nuna farin cikin cewar suna tare da Yakubu Muhammad, ko kuma ta ɗauka ne ta ɗora don nuna cewar suna da wata alaƙa babba tsakaninta da Yakubu Muhammad din. To, bisa duba da binciken da muka yi, hakikanin gaskiya wannan bazu mun samu cewar ba gaskiya bane ba, don kuwa jita-jita ne kawai irin na mutane da suke yaɗawa. Don kuwa in dai hakan har gaskiya ne, za a ga jarumin ya ɗora, sannan jaruman Kannywood ma ba za a basa a baya ba don ɗora wannan abin albishir. Mun gode da kasancewa tare da mu, muna roƙonka idan wannan ne karanka na farko da ka danna subscribe kuma ka danna ƙararrawar sanarwa. Ku danna subscribe kan Giwa TV 24. Mun gode.